mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce, amma da yawa wasu munafikan ahli sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai kai. To da farko za mu fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka. Da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Tun a title ɗin wannan bidiyo, ma'ana a taken wannan bidiyo, za ku ga mun rubuta cewa taɓargazan Dr. Idris da almajiransa. So idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo, muna ɗauke da series. Idan muka ce series, watan wani jeren giya na videos da za mu kawo muku tun daga kan wasu daga cikin wanda suke kan da'awa na shi Dr. Idris ɗin, wanda suke almajiransa da wanda suke ko ba su kira kansu almajiransa ba amma dai suna tare da shi irin wannan da'awan, da kuma ɗungurungun shi kan shi. To idan kuka biyo mu za ku ga yadda za mu kawo muku misalai na irin waɗannan abubuwa wanda za ku ji suna fita daga bakinsu. Ba komai yasa muka yi ƙoƙarin kawo muku wannan abubuwan ba, sai ƙoƙarin tabbatar wa mutane cewa wato irin wannan da'awa tana daga cikin da'awar da take haifar ma mutane masifa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma abin da ya ƙara samu kawo wannan bidiyon, idan ba ku sani ba ko kuma idan wasunku sun sani wasu ba su sani ba, shine yanzu haka ƙoƙarin da ake yi shine na a ga wai idan mutum ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Najeriya, to wannan doka da ake da shi na cewa duk wanda ya taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a ga bayan shi kamar yadda addinin musulunci ya tabbatar. To ƙoƙari ake wai a janye wannan doka gaba ɗaya ko kuma a rage mata ƙarfi. Kenan ana ƙoƙarin a kawo siyasa a cikin wannan lamari, wanda da dama daga cikin malaman da suka zo suna hayaniya kan zanga-zanga, musamman su malaman Izala, ya kamata a ce an ji muryoyin mutane da yawa sun fito sun yi gargaɗi da jan hankali ga gwamnati akan cewa lalle ba su yi da wannan ba, amma tsit kake ji har yanzu. To dalilin mu na kawo misali da irin wannan bidiyo, wanda za mu sake muku su yanzu ba da daɗewa ba insha Allah idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, shine irin wannan da'awan tana daga cikin da'awa wacce take taimakawa ƙwarai wajen ƙara watan cire ƙima da daraja da mutuntawa a cikin zuciyar mutane musulmai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me muke nufi? Muna nufin kamar yadda misali idan abu ya shafi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a mu tarbiyyar da muka taso da shi, wanda kuma muka samu wannan tun tale-tale, tun kafin mu a haife mu ma, shine duk abin da ya shafi janibi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka ga ana taka tsantsan da shi, ana kuma girmama shi, ana yin ladabi akan wannan abu. Duk wani abu da ya shafi daraja da mutunci da ƙima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga ana kaffa wajen faɗan shi kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya tabbatar. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar cewa duk abin da ya shafi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to yana buƙatar ladabi da ƙasƙantar da kai da kuma bin abun a sannu a sannu, ba tare da mun jawo aya ko hadisi ba, tunda a cikin wannan bidiyo idan kuka bi mu za mu sake muku malamai wanda za su yi tsokaci akan hakan. To amma yana daga cikin mutane mafiya girma wanda suka bayyana a wannan ƙasa tamu Najeriya shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Yana daga cikin mutane wanda suka wato a zahiri suke faɗan wasu abubuwa da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gatsau, babu ladabi, babu girmamawa. Ɓangaren iyayensa ya kama sunansu kamar yadda wannan ɗaya daga cikin masu da'awa irin nashi yake faɗa, ka ji gatsau yana faɗa cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza, ba ladabi ba mutuntawa.
tunda shi Dr. Idris ɗin akwai videos nashi da suka bayyana ba ɗaya ba biyu da yake magana irin haka, inda za ku ji akwai inda ma yake cewa in za ku mutu ne ku mutu, in za ku yi menene ma ku yi, amma inna abi wa abaka finnari, wato yana nufin iyayen manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam a takaice suna wani guri inda shi zai iya kama sunan gurin ya faɗa, mu dai wa iyazu billah ba za a ji wannan a bakin mu ba. Wanda duk wanda za ka ga ya zo yana ɗaga jijiyan wuya akan wannan al'amari, inda za ka yi wannan misali a karan kanshi ko akan iyayen shi, to fa sai inda ƙarfin shi ya ƙare, in dai ba tsinanne bane shi, za ka samu sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Akan wannan ƙadiyya daga cikin malamai na izala ɗin akwai da dama wanda sun fito sun nuna cewa su ba sa kan wannan tafiya, wanda sun samu saɓani da Idris akan wannan al'amari, wanda shi kuma yake janyewa kuma yana ita ne aƙidarsa. To wannan fa shine asalin rigiman da ake da Idris, amma da ƙarshe saboda son zuciya sai aka karkatar da abin, wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ai akan tauhidi ne, shi yana nuna ga Allah kawai yake bauta, ga Allah yake neman taimako, wai akan wannan ne ake wannan rigiman da shi. Alhali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tun kafin a haifi kakan shi, duk wani musulmi wanda yake a Najeriya to akan wannan ya tashi, kuma mutane sun tashi akan tarbiyya irin namu na 'yan ɗariƙa, akan wannan aƙida muke. Kai duk wani musulmi da ya yarda da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, to yana yin sallah guda 5 a rana. Sannan a kowace sallah ɗin nan mafi ƙaranci ma ba ka ƙarawa da nafila, to wannan kana maimaita ta aƙalla sau 5 a cikin Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kowa yana da wannan ƙudurin, amma saboda yaudara da kuma a karkatar da hankalin mutane zuwa wani abu daban, sai aka karkatar da topic ɗin akan cewa a'a wai akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ake faɗa da shi. Alhali ba akan wani ake faɗa da shi ba, ana faɗa da shi ne akan tsantsar rashin ladabi da yake nunawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya koyar da ɗalibansa akan wannan, kuma ya nuna cewa shi akan haka zai tabbata, ko me za a samu aka zai tabbata akan haka zai mutu, kuma gashi har Allah ya zo karɓe shi akan haka ɗin. Wanda duk wani magana da wani zai faɗa akan wannan kuma yana goyon bayan Idris, to maganar banza ne kawai. In dai mutum ya ji da awan Idris, to yana kan irin wannan tafiyan kenan. To duk wani abu da za ka faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya kake, mun san cewa kai ba masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa bane. Domin duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ƙoƙarin kiyaye duk abin da yake alaƙa da mutuncin shi, tun daga kan iyayen shi da duk wani abu da ya shafi asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ƙoƙarin kiyayewa. To amma mutane sai suka rufe ido bayan shi rasuwan Idris ɗin, sai zama to wai idan an faɗi abin da ya tabbatar wa kanshi sai su yi ƙoƙarin cewa an ci mutuncin shi ko an yi wani abu irin wannan. Sai suke ƙoƙarin da cewa wai shi har ya kai wani mataki na abin a zo a gani cewa shi wani, har suna ƙoƙarin jingina masa wani karamomi na ƙarya. A'a wai ya cika da imani, ya cika da kalmar shahada. A'a wajen sallar shi an ji wasu kabbarori ma da ba san daga ina suke ba, ana ma tunanin mala'iku ne. A'a an ga ruwa a kabarin shi, abubuwa dai irin waɗannan shubuhat, wanda inda wani malamin ɗariƙa naka jingina wannan abun, to da yanzu duniyar intanet ta cika da zagi da kushiya da ƙaryatawa da waye-waye. Amma da ke Idris Abdulaziz ne, sai gashi tsit kake ji su ɗin kuma suke ƙara ɗabbaka wannan abu. To ba tare da tsawaitawa ba dai, wannan shimfiɗa ce akan abin da za mu saki na jerin bidiyoyi wanda suke da alaƙa da irin wannan mummunan da'awan, domin wayar wa mutane kai su gane cewa wannan baƙar da'awan ba ta da amfani, kuma lallai tana daga cikin abin da take ci gaba da kawo mana cikas a wannan ƙasa tamu. Kuma irin wannan da'awa ita ne ta ba da dama na har gwamnati ne take ƙoƙarin cewa wai idan mutum ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai hukuncin kisa da ake yi ɗin nan za a sassauta wannan hukuncin, yanzu kenan an yi ba kisan ba, ko kuma yanzu mutum ya ci banza. To in dai akan wannan ne, to lallai sai dai mu rasa rayuwar mu. In dai akan kare martaban Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, za mu iya yi mu da duk iya abin da za mu iya wajen mu ga mun ɗauki matakin da ya dace insha Allah akan wannan lamari. Sannan su wayannan mutane masu irin wannan baƙar da'awa, masu kama sunan manzon Allah suna kwatance
sun mai da shi kamar wani sa'an suna faɗin maganganu akan shi, to mu da su zaman lafiya babu. Matuƙar suna kan wannan da'awan, to lallai zaman lafiya da mu da su masoya annabi sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa, to babu zama lafiya da mu da su insha Allah. Matuƙar suna kan wannan da'awa, haka nan masu goya musu baya su ma matuƙar suna kan wannan da'awa, to ba mu tare da su abadan in Allah ya yarda. Allah ya mana maganin dukkanin masifa, ya kawo mana ƙarshen dukkanin fitina. Mu fara da wannan bidiyon mu ji shi wannan abin da yake ƙoƙarin faɗa, wanda abubuwa da yawa da suka taso a kwanan nan yana ƙoƙarin marawa Idris ɗin baya. Akwai abubuwa da ya na kwaɓa da yawa wanda mutane suka yi ta tun a lokacin rayuwarsa, ba mu ji motsin shi ba, wai sai a yanzu ne bayan mutuwarsa an ce kaza a kan shi, kuma abin da yake kai ɗin ya tabbatar wa kan shi, sannan zai zo yana ma mutane surutu. Sannan yanzu ga wani daga cikin ɗalibansa ko masu da'awa irin nashi ya fito yana irin magana irin nashi, yanzu gashi ya zo yana wasu maganganu wanda ba su ne ba. Amma dai kafira ce, amma da yawa wasu munafikan ahli sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai kai na yadda ba ma goyon bayan a ci mutuncin malamin addini, haka ba wanda ya isa maɗaga mai kafa akan mutuncin iyayen fayyan halitta annabi Muhammad. Wato mu da muke idan ma hadisin za a karanto ba za a iya cewa iyayen kaza sun rasu ba a musulmai ba, sai dai a kira su da kafirai, saboda a kuntata ma wasu wanda zai ji abin, ya ji zafin abin, ya ji ciwon abin. Annabi Muhammadu tun ina yaro an ce sayyada Amina, sayyada kuke ce mata, sayyada Amina, rana ɗaya ku zo ku ce mana kafira ce. Tun muna yara a cikin sunaye masu daraja da ake sa wa ɗan adam musulmi akwai Abdullahi a ciki, rana ɗaya ku zo ku ce mana sunan Abdullahi sunan kafiri ne. Ba ma a ce iyayen annabi sun rasu ba musulmai ba, misali a kafirai ne. Yanzu ko ni misali a ce iyayena ba musulmai ba, idan ina da mutunci a wajenka za ka iya kallo na ka ce iyayenka sun mutu kafirai, ba za ka ɗaga min kafa ba, banda kara ba mutuntawa. Iyayen annabi Muhammadu in za a faɗa mun ji kun ce kai mu fa na rantsai da Allah, in dai wa'annan su ne hadisan da za ku dinga ɗaukowa don ku kuntata wa mutane, na rantsai da Allah, na rantsai da Allah, na rantsai da Allah, muna dab da mu bu wannan masussukan ba. In ba mu bi shi ba Allah ya tsine mun ce ba ma yin hadisan, sai dai ku ce mana kafirai. Yanzu annabin namu, annabin da aka ce ya fi kowa, babu wani hadisi ba ladabi, mun yadda kun yadda da hadisin, amma iyayen annabin ba ka iya cewa sun rasu ba musulmai bai da ka ce musu kafirai. ba wani hadisi dai kuma kana so ka je gaban annabi yayi alfahari da kai a matsayin ka na wanda ka kalle shi ka ce mai iyayensa kafirai. Annabin wannan ita ce addinin tamu. Jama'a mu cire son zuciya fa, mu ajiye bangaranci, mu fahimci addini fa, mu fa daina saka san rai da son zuciya don mu kuntata ma wasu. Muna izgili ga annabi Muhammadu, mu fa daina, ba fa daidai bane fa. Ba fa ma jin daɗi ana aibata malamai, amma ku gyara usulubin karatunku, ba haka abin yake ba fa. Wallahi wannan ita ce aqidar mu, ahlus sunna salafiyin. Mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce, amma da yawa wasu munafikan ahlus sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai su juya musu magana ko su fahimta. Kai ron number wallahi ƙarya kake. Ko Bukari ne ya ruwaito wannan hadisin, shi ma Bukarin ƙarya yake. Ai ba masumi bane Bukarin, ƙarya yake, ko shi ya ruwaito wannan hadisi. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai astaghfirullah, amma gaskiya Allah in dai baka tashi alkiyama ba a wannan satin, ni wallahi Allah baka burge ni ba. Astaghfirullah, wallahi ni da a ce Allah zai dakata ta, wallahi da ranar lahira Allah me zai hana ka kwashe duk halittanka ka saka mu a cikin wutar jahannama ko sati uku ne mai. Allah me zai hana ka kwashe mu duka halittanka ka saka mu a gidan wuta ko sati uku ne mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Husaini, duk wanda ma bai tsine maka albarka ba shi Allah sai ya tsine masa albarka. Duk wanda bai tsine maka albarka ba shi Allah sai ya tsine maka albarka. Duk kuma wanda ya tsine maka albarka to zai samu lada. Wannan a mazhaba ta kenan.
a mazhabata duk wanda ya tsine maka albarka to zai samu lada, duk kuma wanda bai tsine maka albarka ba to yana da zunubi. Yanzu wannan ita ce izala, kuma gashi nan da bakin su yana faɗi wannan ita ce aqidan su izala. To wallahi ko Allah ba zai tashi alkiyama ba zan yi izala ba. Ko Allah ba zai tashi alkiyama ba wallahi tallahi ba zan yi izala ba. Kuma da in yi izala gara in kasance a cikin masu cewa komai Allah ne. Domin su ‘yan izala kai tsaye raina annabi suke, su kuma kaddara ma masu cewa komai Allah ne raina Allah suke, to ni dai da in raina annabi gara in raina Allah. Dukaninsu sabo ne, amma da in kasance a cikin masu raina annabi sallallahu alaihi wasallam gara in kasance a cikin masu raina Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa naga ‘yan izala suna ta murna da wata takarda da ECOWAS ta fita, ECOWAS akan cewa babu hukunci ga wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naga ‘yan izala suna ta murna. Wannan kungiya ma ta ECOWAS Allah ya tsine mata albarka. Wannan kungiya ta ECOWAS muna roƙon shi Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata masifa ce take tunkaro Najeriya na wannan maganar da aka yi cewa duk mutumin da ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kar a hukunta shi, kar a yi mai komai, ko kuma a sassauta hukuncin da za a yi masa. Wannan ba karamar masifa bace take tunkaro mu, amma insha Allah wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal fasiqun. Insha Allah burin su da manufar su ba zai cika ba. Mu musulmi ba mu da abin da yake mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da abin da yake sama da manzon Allah. Manzon Allah shine rayuwar mu, shine komai namu. Matukar mutum ya san cewa ya taɓa manzan Allah, mutane da yawa suna kama harshen su akan manzan Allah saboda suna gudun abin da zai je ya dawo, sun san za a ɗauki mataki a kansu. Kuma wannan a musulunce haka dokar take, a addinin musulunci, a addinance, addinin na musulunci, idan ka taɓa manzan Allah ko ka zagi manzan Allah hukuncin kisa ne. Hukuncin kisa ne matukan za ka taɓa manzan Allah. To mutum yanzu ma kenan ana yin hukuncin ga yanda wasu suke sakin kalmomi akan annabi, sannan a ce wai ba za a ɗauki mataki ba. Lokaci yayi da ya kamata mu musulmai mu haɗa kanmu, mu ajiye wani maganan wani bambancin aƙida ko wani bambancin wani ra'ayi. Ana amfani da wannan rabuwan namu ake yi mana irin waɗannan abubuwa. Yau inda kanmu a haɗe ke, wallahi ba wanda zai tunanin ya kawo wannan, ba ECOWAS ba ko menene, wallahi ba za su yi tunanin su kawo wannan ba. Amma da ke sun san idan sun kawo wannan motion din daga cikin musulmi akwai wanda ba mamaki zai iya bin bayan su daga cikin musulmi. Shi yasa saboda dukkan alkhairi yana cikin haduwa, dukkan sharri yana cikin rabuwa. Matukan kanku haɗe yake, wallahi ba wanda zai iya shigowa cikin ku bare ya muku illa. To wannan rabuwar tamu ta yi tasiri kwarai wajen ganin a riga tunanin ma har a zo da irin wannan motion din a Najeriya, musamman mu 'yan yankin arewa. Saboda ka mu ba za mu yadda da wannan tsari ba, wallahi tallahi ba za mu yadda a taɓa manzon Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abun a taɓa shi bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar mu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duniyar mu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam lahiran mu ne. Wallahi ba za mu yadda a taɓa manzon Allah ba. Ba za mu yadda ba. Yau idan kan mu haɗe yake, kuna ganin ba za mu iya kafa gwamnatin Najeriya ba? Kuna gani yan shi'a, yan gizala, yan ɗariƙu, yan waye da sauransu, idan musulmi aka ce an haɗu musulun din za yi na gaskiya, kuna ganin ba za mu iya kafa gwamnati ba? Za mu iya kafa gwamnati. Za mu iya kafa gwamnati. Amma saboda kanmu bai haɗu ba akan abin da bai taka kara ya karya ba, wasu ɗauki abin da zafi, shi yasa hakan yake faruwa. Mu dai muna kira da a zo a haɗa kai. Musulmai lokaci yayi da za ku haɗa kai. Musulmai lokaci yayi da za ku haɗa kai a tafi a ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba hana kowa ya je aƙidarsa ba, amma dai la ilaha illallah ita ce asali. Muhammadun Rasulullah shine asali, shine abin da ya haɗa mu gabaki ɗaya, shine abin da ya haɗa mu. Saboda haka wannan maganar cewa za a ɗauki wannan, duk wanda ya zo da irin wannan da wanda suka yadda, Allah ka yi mana maganin su.